Yawa gwaran duba ƙasar nan da gaba ɗaya. Na fuskanci ƙasar nan zagi na take yi. Kai ma take ta kayar da ni. Kai baki ne kenan. Kuma da lalona. Dan mora baban tinkiya. Hey baban tinkiya. Bewa Allah. Na'am. Wannan bawan Allah da kika zo da shi ɗanki ne ko ɗan ƙanwarki ne ko jikanki ne ko ta taɓa kunnanki ne? Kamar ya ɗana, mijina ne fa. Yanzu wannan yaron ne mijinki? Ƙwarai ma mijina ne. To gaya min abin da ya kawo ki. Wannan mutum shekaran mu 3 kenan da aure, ko ɓatan wata ban taɓa yi ba. Ko ɓatan wata baki taɓa yi ba? Na sa mai maganin ɓera a cikin abinci domin ya mutu, kuma har yanzu bai mutu ba. Shi yasa na kawo shi nan. Ina zuwa barin duba ƙasa. Za ka ci ubanka kuwa. Ka kalli da kyau. Ina tashi na tsinka maka mari don ubanka. Kai bawan Allah ka sake ta. Ba zan sake ta ba. Kin ji wai ba zai sake ki ba. Kar ki damu yanzu zan mai da shi biri. Kai ka sake ta ka ce. Ba zan sake ta ba. Ka ji ƙato. Kin ji wai ba zai sake ki ba. Kar ki damu. Dan ubanka. Allah na tuba mu da muke yawo da daddare. Muke wasa a cikin wuta. Hey baban tinkiya. Dan mora baban tinkiya. Ya zungumi tikidini ma tidini. Kada ran kada mu kada mai gani ta kama kawo. A ran ta kallon ta kudin ma da kudin. Yi zamanki kaɗan daga cikin aiki na kenan. Ya kika gani? Wannan ya miki kina son sa? Gaskiya bai mun ba. Bai miki ba. Ya miki baki ba za ki aure shi ba. Gaskiya. To wa kike so ki aura kenan? A'a, kai fa. Ni kike so ki aura? Yarinya kenan. To ni baran faɗa miki abubuwan da nake tare da su in dai zaki amince ki aure ni. Na farko ina fama da amai da gudawa. Ɗaya kenan. Na biyun sai ina kashi da daddare. Na uku sun kika aure ni wallahi lakaɗa miki duka zan ringa yi cikin dare in tu ubanki in ta karkare zan buga miki naushi. Na hudun su ina fama da cutar S. In kin amince zaki aure ni shikenan lakadan ba adalan ba sai ki biya kuɗin sadaki. Hege baki. A'a, kawai a damun da miji. Ke sa idan ki cikin nawa. No me no you know my water for you don ubanki. A damun da mijina kawai. Wannan bakin gaskiya bai mun. Yanzu wannan ba ki san shi? Ba na san shi. Ba zan dawo miki da mijin naki ba. Wannan bakin kina son ki shikenan. In ba ki san shi ki aure ni a haka. Ko ki taki ba gurin nan. Bawan Allah. Idan kana so ka aure ni, ina so ka suma min da wannan malami. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Hey baban tinkiya. Shekaran mu 3 da aure, ko batan wata ban taɓa yi ba. Ko batan wata bai taɓa yi ba. Batan wata ce ne batan wata. Hausar ta ce ba ta faɗi wani alƙali. Na sani. Bare sake. Martike na fa so zama mai ƙara ne waje ka wuce. An shiga fita. Faɗo ga faka. Sauri je kai ga matsora kawai. Baba Zabi. Haka sa'a. Haka dan ne ba. Yawa. Abu ne wanda ko yana gaji. Fama da cutar S. In kin amince zaki aure ni shikenan lakadan ba adalan ba sai ki biya kuɗin sadaki. Kawai a bar mai shi. Kai kuma in kai da za ka aure ni. Kawai a'a tunda malam ya kasance haka ni ba na son ka. Kawai ka dawo da mijina. Bari dora. Yanzu kina ji? Na gaya miki abubuwan da nake takama da su. Ina fama da amai da gudawa, sannan ina yin kashi da dare, sannan ina fama da gudawa. Sannan idan dare ya saki rarrashin nayi bacci. Idan ba ki rarrashe ni ba, ina lakaɗa miki duka. Na ta karkare na dan zabga miki hannun nan. Karshe ma ki suman jin binne. Dan haka in kin amince ki kawo kuɗin sadaki sai a aura mana aure gobe. A danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Hey baban tinkiya.